don haka sun ci amana ko ba su ci amana ba? In kowa bai ci amana ba dai shi dai Buhari ya san ya ci amana, ba sai kowa ya faɗa mai ba, shi dai Buhari ya san ya ci amana. Muhammadu Buhari ya san ya ci amana 'yan Najeriya, ya sani. Muhammadu Buhari ya sani, ba sai wani ya faɗa mai ba. Ya san da Bello Yabo da Mallan wani da Mallan wani da Mallan wani hukuncin kisa an kai musu akai nai, ya sani. Ba wani wanda zai zo ya faɗa mishi, ya sani, ya fi ku sani. Hukuncin kisa an kai ma iri da ni da iri na akan tsayawar da mun kai cewa sau da fata cewa sai Buhari. Hukuncin kisa ya sani. Allah da wasu an kashe su, mu da Allah ya kaddar muna da kwana ga mu na kawo yau. To menene manufar mu? Ku tambayan muna Buhari lokacin da mun kai kalakatte muna kariya ce muna sukar abokana adawa te waɗanda yake adawa da su. Ku tambaye shi don Allah nawa ya ba su Bello Yabo? Ku ta a'a ba ku an ka tambaya ba, sun ne ka ku tambayo muna shi. Nawa ya ba su Bello Yabo? Na biyu, wani alkawari ya zauna sun kai da su Bello Yabo, in ya ci su kai Bello Yabo zan yi muku kaza da kai da ire-iren ka zan yi mu. Wani alkawari mun kai da shi? Wallahi al'azim ni dai ban san mun yi alkawari ko guda ba. Iyaka abin da ya nuna muna cewa shi mai gaskiya ne, yana son a yi gaskiya, zai tsare amana. Ya yi alkawari ya ce ba zan ci amana ko ba, kuma ba zan ga an ci amana ko in kyale ba. Ya ce ko bai ce ba? To irin waɗannan kalamomi shaha mana mai gabakin da ya shi ya jamu, wannan romuwa da ya shaha mana gabaki ya ta jamu. Mun kai gaba da mutuwa lokacin na Allah ɗaya tsare mu, gaba da gaba mun kai da mutuwa. Duk hanyoyin da ake kashe bil'adama an bi ko waɗanne Allah da ya ƙaddir munar kwana gaba. Waɗanda kwanakin sun ƙare su an kashe su, ya sani da wane a kansa an kashe su. Amma hawa ne zuwa yau ko ya ce ma iyalinsu sannu bai yi musu ba. To abubuwan da an ka ce waɗannan mutu Allah kai gafarta musu. To yanzu mu da mun ka ba da rayukanmu don ya kai, gashi ya kai, ga wanda abu ya zama muna. Jama'a muna tare da bakin ciki ko ba mu da bakin ciki? To yanzu akwai wani ƙarfi da ka hana muna mu buɗe baki ko mu ce an zalunce mu, an ci amanan mu? Yan akwai shi ya hito ga hili ya dwaɗe min baki. In akwai shi. Na faɗa muku ni Najeriya mutum biyu kawai da ka cire mu hulla game da Buhari. Daga mata ta Aisha sai injiniya Buba Galadima. In bancin biyun nan ni ban yadda akwai wani wanda ya fi ni wa Buhari wahala ba. In ku akwai shi ya fito mu zauna a yi lissafi, ya faɗa mana sau nawa ana yanke mai hukunci akan Buhari, attempt na ɗebi rayuwa ta nawa an kai mai, ni in faɗa mai ko guda nawa an kai mini. To amma kaga tun da ba mu iya fadanci ba, kuma mu dama ba don abin duniya, don ko da mun kabe shi bai da komi, haka ya kasuranta mu na ko ma dalla bai da abin ba mu gaskiya ta samu mun kabe shi. To kuma an zo an yi rashin gaskiya, kuma sai mu yi shiru. To in mun ka yi shiru ba shi mun ka cuta ba, kanmu mun ka cuta, kuma mun cuci addinin da mun ka laɓa da shi mun ka yi mai kamfen, kuma mun cuci al'ummomin da ke sauraren mu. Don haka an ci amanar mu ko ba a ci amanar mu ba? Ya Allah ka san an ci amanar mu, Allah ka isan muna. Mu iya kabta annan magana zanga-zanga, mu ba mu zuwa zanga-zanga, ba mu yi abin da ya saba ma doka, amma da doka Allah da ta nasara ba doka da ta hana addu'a. In an zalunce ni in yi addu'a, to Allah ka san an zalunce mu, mun kawo ƙara gare ka, Allah ka isan muna. Duk wanda an da hannu ga wannan zaluncin da an kai muna, kafi mu sanin ku da wane da su wane ne, Allah ka isan muna gare su. Ga al'umma na ana kashin kiyashi sun yi shiru, ashe dama ce wanda suka yi talaka suna kuka, ashe ƙarya suka yi munafukai ne. Ba wani talaka illa mulki, an ɗunguje su ba su shirya ba, sun suka yi su dawo su isuwa, to sun dawo su isuwa, Allah ka saka su ƙare shi lafiya. Na an ka sai ana sayan kati ana tura mai, sai ga ɗan baro mai turin baro, ka diba wahala irin turin baro. Mutum ya yi turin baro jama'a ya samu kuɗi ya tura mai kati don dai ya kai. Me manufa ɗan baro? Sun yi kai a yi mai kwamishina ko a yi mai minista ko a yi mai darakta ko a yi mai wani abu? A'a, shi yanayin da yake cike na turin baron nan yaka fatar ya samu sauki, sa'ida yake son ya samu. Jama'a tun ana tura ma Buhari kuɗi har an haka ga wani ɗan ƙundun bala wanda ya fi su Bello Yabo ƙundun bala, don ni ban yi abin da ya yi.